cikin jihar Kano akwai mazaɓar Kano ta tsakiya wanda yanki ne da ke da tarihi na al'adu, kasuwanci, ilimi, noma da dai sauransu. A cikin shekaru biyu da aka zaɓi mai girma Dattijon Arziki, sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya, sanata Rufai Sani Hanga zuwa zauren Majalisar Dattawa. Babu shakka an samu gagarumin ci gaba da nasarori domin jajircewarsa na kawo ingantacciyar canji a rayuwar al'ummar mazaɓarsa. Shi dai sanata Hanga ɗan jam'iyyar NNPP ne mai alamar ilimi ƙarƙashin jagorancin shugaban kwankwasiya na duniya wato injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Za mu fara ne da fannin ilimi inda mai girma sanata Hanga wanda ake wa lakabi da Dattijon Arziki a faɗin arewacin Najeriya ya taka rawar gani inda ya gabatar da ƙudurori da dokoki daban-daban a zauren Majalisar Dattawa domin kawo ci gaba a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Sanata Hanga ya yi namijin ƙoƙari wajen ɗaukan nauyin ƙudurin kafa jami'ar koyon ilimin noma na tarayya da ke Kura a jihar Kano domin bunƙasa ilimin noma ta hanyar zamani. A hali yanzu dai majalisar ta amince da ƙudurin dokar inda ake jiran majalisar wakilai su masu amince domin a turawa shugaban ƙasa ya sanya mata hannu ita zama doka kuma a kafa jami'ar. Provide and promote sound basic scientific training as a foundation for development of agriculture in Nigeria, taking into account indigenous cultures and the need to enhance national unity. Shi ma mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, ya tabbatar wa al'ummar Najeriya cewa idan har aka kafa wannan jami'a babu shakka zai taimaka wajen bunƙasa harkokin noma, ilimin noma da kuma rage talauci, bunƙasa abinci a faɗin ƙasar nan. The area where the school is proposed to be sited, it is the epicenter of agricultural activities in Kano. So having this kind of institutions will quite help to put them in the best manner with the skills to drive the process of providing food security in this country. So I commend you for bringing forward this important bill. Har ila yau Sanata Hanga ya kaddamar da tsarin back to school, wato yara su koma makaranta, boko da Islamiyya, inda Honorable Muhammad Samir Hanga da ɗaya daga cikin jagororin tafiyar Sanata Hanga suka yi mana ƙarin haske akan wannan ci gaban. Mun zo ne nan a bisa jagorancin mai girma shugabanmu wannan rakwai Alhaji Shehu Tijjani Usman wanda ya jagorance muka zo nan domin mu wakilci mai girma sanatan Kano ta tsakiya, Sanata Rufai Hanga, bisa wannan project da ya kaddamar wanda yake cikin tsari da daftari na tsarinmu na kwankwasiya wato bangaren ilimi, wato da yadda aka mai lakabi da wannan back to school koma makarantar yara project. So a bisa al'ada da ana yawanci za ga cewa in aka tashi yara 'yan makaranta da firamare na makarantun boko su ake ɗinkawa uniforms na makarantu. To wannan karan a cikin tsarinmu sai aka fito da tsari na daban, yara 'yan makarantun Islamiyya su ma ya kamata a ce suna amfana da irin wannan tsari. Duk kowace lokal gamma akwai yara guda 150 wayanda za a dinka musu uniform maza da mata a cikin lokal gamban 15. Haka zalika akwai littattafai, akwai maset da sauran abubuwa duk wayanda za a ba wayannan yara. Mu gani da irin aikin da ake yi, tunda aiki ne mai yawa amma mun zo mun ga kuma ana yin sa a bisa tsarin da aka shirya. Kamar da kuka sani, shi ilimi shine kashin bayan rayuwa. Wannan ba an ɗauke wa iyaye duka nauyi ba ne, a'a an ba su ƙwarin gwiwa ne, su kuma yaran an ba su karsashi na ci gaba da komawa makaranta da yin karatun. An ɗan kawo musu tallafi na waɗansu abubuwan da suke nauyayyar mutane, suke ɗan zama da damuwa. Kuma kamar yadda ya faɗa, distinguished senator, bacin wannan yana taimakawa jiha da gine-gine na ajujuwa na makarantun firamare, junior secondary da Islamiyya. Babanmu sannatanmu mai aiki santara, Rufai na Hanga ila uye makan
ƙoƙarinsa na ci gaba da tallafawa al'ummar Kano ta tsakiya, mai girma Sanata Rufai Sani Hanga wato Dattijon Arziki ya sake taka rawar gani a inda ya tallafawa sama da mutane 200 maza da mata da kayayyakin kiwon kifi irin tankuna da iri tare da kuɗaɗe domin su dogara ga kansu. Da yake jawabi a wurin taron wanda ya gudana katafaren ofishinsa da ke mazaɓarsa a Kano ta tsakiya, hazikin sanatan wanda ake wa laƙabi da Dattijon Arziki ya bayyana mahimmancin sana'o'i domin al'umma su dogara ga kansu, yana mai cewa abin da ya kamata al'umma su yi shine su ci gaba da tallafawa mutane musamman a wannan lokacin matsin tattalin arziki, kuma duba da cewa ba ko da yaushe ake samun aikin gwamnati ba. Yana mai cewa irin wannan tallafin zai taimaka wurin dakile da kuma rage yawan talauci a cikin al'umma. Daga bisani ya yi kira ga waɗanda suka amfana da wannan tallafin da su yi amfani da shi domin su dogara ga kansu su kuma taimaka ma wasu. Yana mai cewa wannan tallafin ba na 'yan jam'iyyar NNPP ba ne, na al'ummar Kano ta tsakiya ne, domin shi wakilin al'ummar Kano ta tsakiya ne. Har ila yau Sanata Rufai Sani Hanga ya yi godiya ga Madugu wato jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf da sauran magoya bayan Kwankwasiya, inda ya yi kira ga al'umma da su ci gaba da yi musu addu'o'i domin samun nasara. Kowa sani a Najeriya muna cikin yunwa da rashin aiki, kuma muna samari da yawa ga sunan sai yawo suke a titi. Muna da mata da ba su da miji zaurawa, muna da mata masu aure da maza su ba su aiki da su, muna da mata da suke da marayu, muna da wanda suke kawai gasanin ne, da haka muke ganin a taimaka musu. Akwai matan aure a nan, saboda wata matar mijin ta fice masallaci da asuba ba shi abin da ya ba su, ba zai kuma gida ba sai kwanciya bacci, sai dai matar ta duk ta cikin da ta ci da kanta. To kaga wani lokacin kuma haka da ita da yaran za su yi ni ba su kuma shi kuma ya dawo wani lokaci kila ya je ya zagaya ga masa zagaye da shi ya ci, wannan abin tausayi ne. To don haka na ga cewa ya kamata taimaka, kuma idan baka taimaka wa samari sun samu aikin yi ba to za su zama matsala ga al'umma su kansu. Don haka dole ka taimaka wa mata, 'yan mata da iyayen mata su zama abin yi, zama sana'a wadda ta kawo wani abu don kasu zama matsala, kasu zama abin tausayi kawai ba, ya zama matsala gare mu. Saboda idan mutum ba shi da aikin yi, musamman samarin mu na yanzu, za a ga wasu suna yin abubuwan da bai dace ba, kuma yanzu abin da yake ciki za a ba su wannan takulin da ake zubarwa da kifin da magani da abincin kifin da dan abin da sa juice tafi. To wannan shine nake son su mutum 200 ne da zamu su mai da hankali, sannan kuma sun gama mun ga abun yi alheri za mu ƙara riba musu, kare musu wannan. Uwana mata da suka samu wannan tagomashin tallafi, Ubangiji Allah ya amfana mana, Allah ya sa mana albarka a cikin maza da mata, Allah ya sa mana albarka a cikin wannan abu. Ubangiji shi kuma da ya bamu, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya da nisan kwana da albarka. Ubangiji Allah ya raba shi da mahaifiyarsa lafiya da alfarma annabi alƙur'ani. Assalamu alaikum ya Allah. Muna ɗaya kuma haka muke samun wakilai masu kula da matasa, waɗanda kukan matasa su ya kamata a ce ana kula da su, amma wani lokaci ana samun matsaloli, ana watsar da matasa a gefe, ba a sa matasa, ba a taimakon su. To mun ji daɗi da wannan abin da mai girma sanatan Kano santaran sanata Rufai Hanga. Warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Hauwa Isa wacce aka fi sani da tagarde. Ina ɗaya daga cikin matan da za su amfana da sanata ya ba mu jari da kayan koyon sana'ar kifi domin mu tallafa wa kanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da mazaje. Shi ba adadi, sai dai mu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ya gama mulkin sa lafiya, Allah ya bashi iko yanda ya dau alƙawarurruka zai yi abubuwa, ya dau haramayi, yana ma yi, yana kan yi, kuma insha Allah muna sa ran zai yi abin da yafi wannan ma a nan gaba. Ubangiji Allah ya bashi iko. Muhammad, alhamdulillah sanata ya zabe mu. Muna rage zumun da suka rabota da kiwon kifi da za a koya mutane a cikin 200 a Kano santarar. Saboda muna mai fatan alheri, ko kuma da 'yan uwa da tsaye Allah ya sa wannan ya zama. Bugu da ƙari, sanin kowa ne cewa mai girma sanata Rufai Hanga ya daɗe yana fafatukar inganta rayuwar matasa a yankin Kano ta tsakiya.
A saboda haka ne ya ci gaba da jajircewa wurin samarwa matasa ayyuka a rundunar tsaron 'yan sanda, jami'an civil defense, immigration da dai sauransu, har da ɗaukan ma'aikata a majalisar dokokin tarayya. Idan ana maganar ɗan amanar Kwankwaso, duk wanda ya sami sanata Hanga babu shakka iyakan kenan. jajirtaccen jagora Najeriya ku yi hankali da mutanen da wani da za mu kare ta malaki ta kasu su kowa ya ga lokacin kusan tarihi ba lokacin da jagora da wannan duk sati sai ya ba da jami'ar nan duk sati sai ya karo mutane har ya tsuka ba mutum da ya gina karo da wani karo da take can da aka yi karo da masa to ne muna da hankali yana da biyu ai mutum ne ya kwanta mu dan da wani ne a wani bangaren ya raba motoci, mashina, kekunan guragu, kekunan ɗinki, abinci da sauransu ga ɗumbin al'ummar mazaɓarsa a matsayin tallafi a wani gagarumin taron da aka gudanar a 'yan watannin nan, taron da ya samu halartar manyan baƙi ciki har da mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Abdulsalam Gwarzo, da wasu jigajigen 'yan siyasa ƙarƙashin ƙungiyar Kwankwasiya Amana. Shin Allah ya yarda ko baburan da zan bayar yau, babura ne wanda waɗanda za a bawa yanzu dama suna kan list. Allah bai yi sun samu wancan lokacin ba sai yau. Sannan kuma akwai wasu mutanen a kan list har yanzu wanda ba su samu baiwa, amma da Allah da ana musu hakuri nan gaba kaɗan za su nutsuwa. Kuma duk wani abu da kuka ina rabawa yanzu za a raba yanzu su babura, motoci, famfan injin ban ruwa, taki, injin niƙa, injin taliya da injin makaroni da kekunan ɗinki da sauran abubuwa ne da za a raba yau, da uniform na ɗan makaranta da kayan makaranta da jankunan makaranta da littattafan makaranta da abin da za a yi baya yau. Insha Allah ba shi ne fari ba kuma shi ne karo ba, za mu ci gaba da rabawa daga yadda Allah daga nan har sau kanmu. Har Dr. Rabi'u Musa Kwankwasa in shekara hudunsa haka aka yi ba a taɓa fasa ba. Kai ma ka kwaikwayi abin da yake yi kamar yadda mai girma zaɓaɓɓen gwamna injiniya Abba Kabir yake tallafa mata da aikin inganta karkara da birane. Muna godiya, muna kira ga 'yan jam'iyya su ci gaba da koyi da irin wannan aƙida ta jagoran ɗarikar Kwankwasiya na duniya. A nan nake so in yi kira da 'yan amana kamar yadda masu magana na baya suka yi, musamman yadda aka ce za ka jawo jami'a an yi karatu na ɗaya an yi na biyu, jami'a biyu inganta su a jihar Kano da KUT Wudil da Northwest University. Wannan abu haka ake so irinku su dage su rika inganta yadda rayuwar 'ya'yanmu nan gaba za ta inganta. Allah ya saka ma da alheri, Allah ya sa wannan bil din ya huce. Sanata na Kano ta tsakiya, sanatan da ya fi kowanne sanata ƙuri'a a tarayyar Najeriya. Jama'a muna godewa dukkanin 'yan jam'iyya da mayan kishin ƙasa wanda suka taru suka yi kukan kura ranar zaɓe, suka tsaya suka zaɓi jam'iyyar NNPP, suka zaɓi tarikar Kwankwasiya, suka zaɓo Rufai Sani Hanga a matsayin sanata na Kano ta tsakiya. Yadda yake burin sanyaya wannan bayan Allah, muna burin Allah ya sanyaya masa, muna addu'a Allah ya sanyaya masa, muna addu'a Allah ya bashi lafiya. Har ila yau ya ci gaba da samarwa al'ummarsa abubuwan more rayuwa irin famfunan tuka-tuka masu amfani da hasken rana, kuma a duk lokacin da ibtila'i ya sami al'ummarsa, Sanata Hanga yana kan gaba wurin kai musu agaji. Litinin zan kuma biyan dawo da
daga umra kuma litinin da Allah zan koma Abuja idan har mun kuma majalisa ran talata zan gabatar da wannan lamari sannan kuma bayan gabatar da wannan lamari zan iya kokari na in ga mai da sarki mai mutuwa sarki alƙawarin ne magana da bankan industry don ku samu ku access din soft loan ni ma na saba ki ko sa ka kun tabbatar da ku samu wannan alhamdulillah ni kanin abin da zan yi mai gina gwamna ya muku alƙawari to gwamna ya shakin jumli yana da rajistar gwamnati ni ce dai karfin hali zan taimakawa ita wannan kungiya tunda kungiya ce abin da ku samu na yin ya taimako za ku tara ne ku ga yadda ku sassa shi daidai da asarar da kowa yi to ni a karamin na abu da zan iya yi sai a kuri zan ba wa kungiyar nan miliyan ɗaya a dama duk samari da suke ba abin yanzu zan ba da miliyan ɗaya a gutsara musu su fara shi abinci haske mun wuce lantarki hanga kowa na murna da zuwa kai ne aka ba maki kaikin sanata da baya hanga wai waye ma bai karba ba ci ya kare satara da limamin aiki wanda ke magana wasu ban adashi mun dauka ranan na kwankwaso na fakabin kwana aiki hanga. Akwai gine-gine da dama wa'inda sanata Hanga ya yi na makarantu, asibitoci da dai sauransu a dukkan ƙananan hukumomi 15 da ke mazaɓarsa. Honorable Sa'idu Gora da wasu al'umma sun bayyana godiyarsu akan aikin da sanatan yake yi a mazaɓarsu na Madobi. Wannan mu dama yaranmu a gwamutsa suke, suna cikin jiniya sakandare da siniya duk sun cakuɗe ba za ma ka iya warewa waye siniya waye jiniya ba. Allah ya taimako da bisa koken da muka yi wa sanata ya ba da dama akan a zo a yi aji uku a ƙara a mai da 'yan jiniya su dawo waɗannan ajin sakamakon haɗuwar da aka yi aka cakuɗe. Ga a matsayina na coordinator na Madobi Local Government ni ko na san wannan fiye ma da kowa. Na farko sanata ɓangaren da ilimin da muke magana yanzu a kai ni ya bani scholarship na naira 170 na mutum 10 a nan Madobi Local Government. Kai hatta ma yaran ma yanzu wasu sun gama karatun suna nuyar cewa in ga sanata ya ɗauke su aiki. Saboda haka babu abin da za mu ce illa mu gode. Hanga ya zo ya kawo mana ajujuwa guda 3 wanda muke muna farin ciki da wannan abu da ya kawo mana, kuma sannan za a buɗa mana ga ajujuwa ban ɗaki da menene duka a cakuɗe muke. To amma yanzu gashi Allah ya kawo shi ya buɗa ban ɗaki ya ba mu aji guda 3 ya ce mu ɗebo ɗaliban mu a raba mana su kowanne ya kama guri mai kyau wanda yake kuma muna farin ciki da wannan abu. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, mun gode Allah ya saka da alheri. Wannan gagarumin nasarar da dattijon arziki ya samu a cikin ƙanƙanin lokaci a majalisar dattawa duk da rashin lafiyar da ya fama da shi na tsawon watanni 7 babu shakka abin a yaba ne domin al'umma sun shaida cewa sanata Hanga alkhairi ne ga jihar Kano da ma ƙasa baki daya. A ɓangaren kiwon lafiya, an fara aikin gina katafarin cibiyar inganta harkokin mata wato Women Development Center tare da Sick Bay wato asibitin shaka tafi a mazaɓar Adakawa ƙofar Mazugal da ke ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano. Shi dai wannan katafarin aikin zai taimaka wa al'ummar ƙaramar hukumar Dala wurin samun kiwon lafiya mai inganci da dai sauransu. Akwai asibitin gara a garin Madobi wanda sanatan ya gyara domin inganta lafiyar al'ummar mazaɓar. Honorable Sa'idu Gora, wakilin sanata Hanga ne a garin Madobi, ya bayyana yadda aka samar da aikin. Wannan aiki da aka gani ba motion bane, magana ce ta ɓangaren albashinsa ya sadakata jariya. Ya ga cewa to da tsaya ma ina cin albashin nan kwada ya taimaka mutanen da suke mana korafi bisa rashin lafiya in ta faru a mazaɓan Madobi Local Government matsayin akwatin ɓangaren gara. Shi ya ce to tunda haka ne shi a albashinsa tunda lokacin da za a bada motion ya huce, saboda haka da a jira sai wata sabuwar shekara wadda za a sa shi a cikin budget, to bai kamata rashin lafiya a ɗauke ta a cikin rashin tunani ba a game da harka al'umma.
don haka mai girma sanata ya ce ya sadaukar da albashinsa bisa a zo a gyara wannan asibitin da gaggawa kada a ɓata lokaci. Shi ma Honorable Salisu Adamu Madobi ya ce asibitin ya shafe sama da shekaru 15 ba a gyara shi ba, amma a wannan karan Allah ya ba sanatan iko inda ya kawo musu ɗauki. Mutanen gara magana take sa daga furta kalmar za a gyara asibitin nan, to maza da mata mun yi sallah suna sanata addu'a, kuma zan ce ƙuri'unsa a wannan akwatin na gara da toka, to sanata kawai bacci ma ci zaben Allah da mutane suka da farin ciki 100%. Haka zalika a lokacin watan Ramadana, ƙaramar sallah da kuma babbar sallah, sanata Hanga yana taka rawan gani wurin tallafawa al'umma da kayayyakin abinci da kuma kuɗaɗe domin su gudanar da azumi da sallah cikin jin daɗi da farin ciki. Shi dai mai girma sanata Rufai Hanga dattijon arziki ne kuma ɗan amanan kwankwaso ne, shi yasa ma duk da ficewar da wasu suka yi daga jam'iyyar a majalisar wakilai da na dattawa, sanata Hanga ya ƙara jaddadawa al'ummar Najeriya cewa yana tare da jam'iyyar NNPP da kuma tafiyar kwankwaso 100%. Ba na jin akwai wani jigo a NNPP a Najeriya da zai fice daga jam'iyyar ya mata illa, inda shi kansa ma dubu uban tafiyar baki ɗaya ba. Shi ne kawai in ya fita daga NNPP to ta mutu. Ina nan tare da Jagora, ni Jagora mutu karaba insha Allah. Aurenmu na zobe ne a siyasance. Saboda haka amma dina tambaya ta. Bugu da ƙari a ƙoƙarinsa na inganta rayuwar al'ummar mazaɓarsa, sanata Hanga ya gyara titina a sassa na mazaɓarsa irin su Fulani Road, Hotoro, Ɗan Tata Road, Bamfai, titin layin Chairman da dai sauransu. A saboda haka ne al'ummar jihar Kano da ma arewacin ƙasar nan ke alfahari da shi, ba don kawai ya ƙware a aikin majalisa ba, har ma da tallafin da yake ba wa al'umma a mazaɓarsa. Muna godiya kwarai da babban sanata da wannan abin alheri da ya zo ya assasa mana a wannan mazaɓa. Ba na mantawa lokacin da ake kamfen mai girma sanata ya ce duk abin da zai yi a lokal gaman 15, to lokal gaman ɗinsa yanzu ta zama 16 domin dakata ya ɗauke ta a matsayin ƙaramar hukuma guda ɗaya. Mai kalwan yamma, saboda haka ni wannan titi na fi kowa farin cikin sa tunda unguwa ta za a yi, saboda haka ina godiya Allah ka ƙara rufe asiri dukkan abin da zai zama matsala ubangiji Allah kai mana maganin su. Wata ila sai dai lokacin zaɓe a ce an kafe mutum ko fasta ta sadaka, amma yau ga abin alkhairi ya zo mana har gida, titi mai kwanta da drainage, wannan abin alkhairi ne ba kankani ba. Muna amfani da wannan dama a madadin al'ummar wannan yanki na hotoron Fulani da unguwar hotoron kudu gaba ɗaya da al'ummar karamar hukumar Nasara mu gode mu girma sanata saboda wannan aiki na alkhairi da ya kama. Haka zalika, sanatan Kano ta tsakiya wato dattijon arziki ya rabawa manoma taki ya kuma rabawa matasa kuɗaɗe da injin ɗin cire kuɗi wato POS domin su dogara ga kansu. Bugu da ƙari, dattijon arzikin sanata Hanga ya tabbatar da cewa dukkan ayyukan da yake aiwatarwa yana yin su ne akan tsarin kwankwasiya, kamar yadda gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi domin ci gaban al'ummar jihar. Al'umma da dama dai na ci gaba da sambarka domin irin ayyukan ci gaba da tallafin da sanatan yake badawa, a saboda haka ne ma jaridar Nas News wanda ake wallafawa a majalisar dokokin tarayya ta ga cewa sanata Hanga ya cancanci a karrama shi, inda ta bashi lambar yabo mafi mahimmanci a matsayin sanatan da ya fi kowane sanata aiki a arewa maso yamma a zangon majalisar dattawa ta 10 cikin shekara 2 akan kujerar sanata. Da farko dai zan godiya ga Allah, kuma ina farin ciki da wannan abu da aka yi min, sannan kuma abin da zan ci shi ne wani an ƙara min ƙarfin gwiwa na in zabura in ƙara yin abubuwan da na yi da aka gani haka karrama ni. Sun ce sun ɗau sanatoci guda 5 da members na Hausa guda 5 da suka fi kowa hazaƙa da tasiri da yin abubuwa a majalisa da kuma constituency ɗinsu. To Allah ya sa an ɗauke ni a cikin 5 ɗin da aka ɗauka a Senate, kuma na ji daɗi. Zan ƙara ƙarfi, zan ƙara yunƙuri, zan ƙara ƙoƙari insha Allah in yi abubuwan da na yi da
ninninka. Duba da halin da al'ummar Kano ta tsakiya suke fuskanta, ya yi namijin ƙoƙari wurin saka fitilun titi mai amfani da hasken rana tare da sanya injinan wutar lantarki wato transformers a sassa na mazaɓarsa domin taimakawa unguwannin da ke fama da matsalar wutar lantarki. Su ma marayu ba a bar sa baya ba, domin sanatan ya ɗauki nauyin ilimin yara a fannin karatun na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta. Ya kuma taimaka wurin biyan kuɗaɗen jarabawa na neko, wayek da jamb domin yaran talaka samu damar rubuta jarabawa wanda zai kai su ga jami'o'i. Ya kuma raba riguna, barguna da sauran kayayyakin sanyi a gidajen marayu da dai sauransu. Mun gode, mun ji daɗi, mun farin ciki da wannan kaya da aka kawo mana a lokacin bukata. Kaya ne na sanyi da barguna. An kawo su a daidai lokacin da ake da bukatar hakan. Saboda ga sanyi ya shigo, ga yara kayan sanyi baya kaɗan, kuma haka zalika muna cikin buƙatar bargunan. Ba abin da za mu ce sai dai mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Idan kuma muka leƙa majalisa domin mu duba ƙudurorin da sanatan ya gabatar a zauren majalisa, akwai ƙudurin kafa cibiyar wayar da kan al'umma da kuma sauya halin al'umma akan amfani da haramtattun ƙwayoyi, wato National Institute for Drug Awareness and Rehabilitation Establishment Bill. Saboda mun tsaya mun ce lalle sai abin da ya kamata a taimaka al'umma, ba mu hana wa'yan sa al'umma, ana abubuwan da muna kallo, Allah na kallo za mu yi wani abu, amma dai wannan ƙananan abun nan za su shafi ƴaƴanmu da jikokinmu, al'ummarmu marasa ƙwari, an ƙyale mun ma aje, an kwana an gama wannan abu, yanzu kwamiti ta haɗa, an gama shi public hearing, jin ra'ayin jama'a, ko kun ga kwanan gaban ku aka yi ra'ayin jama'an nan 85% sun goyi bayan a yi, kuma sun ba da hujjoji kwarara. To ya rage kuma su 'yan kwamitin su je su zauna da abubuwan da aka kai musu a rubuce da wanda suka ji yau, sai kuma sai su zauna, sai su tace, sai su rubuta, sai su ba da shawararsu. Su kuma hukumar kula da shigi da fice na shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi, mu a tunaninmu shine tafi mai da hankali wajen prevention, hana shigowa da shi, hana nomawa a gonaki, hana safararsa, hana sai da shi da kuma hana shansa. Kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba. To kuma wannan ɓangaren kula da lafiyar waɗanda abun ya shafa da kuma ƙara jawo hankalin al'umma da wayewa al'umma kai ilu wannan ma'aikatar da muke kallo za a yi su ne za su yi wannan aiki. Ni ina ganin wannan abu ne mai kyau kuma abu ne da zai taimaki ƙasar gabaki daya. Sai kuma ƙudurin hana gine-gine akan hanyoyin ruwa da kuma ƙudurin hukumar da ke kula da haɗura na ƙasa wato FRSC da kuma ƙudurin kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 da kuma ƙudurin kafa jami'ar noma ta tarayya a Kura. Akwai kuma ƙudurin gaggawa wanda ya gabatar domin hana hukumar fasakori ta custom da hukumar 'yan sanda da hukumar tsaro ta farin kaya da dai sauransu afkawa masu gudanar da sana'o'i a ƙasar nan, da kuma ƙudurin tabbatar da cewa ma'aikatan gwamnatin tarayya sun samar da hanya mafi sauƙi ta yanar gizo inda matasa masu neman aikin gwamnati samu sauƙin neman aikin gwamnati, da kuma wani ƙuduri akan ba da agajin gaggawa akan gobarar da ya ci kasuwar Simra da ke Dakata a garmar hukumar Nasarawa da ke jihar Kano da dai sauransu. Babu shakka sanata Hanga ya kawo gagarumin ci gaba a mazaɓarsa, ya kuma samu nasarori da dama. Fatan ma'anan shine Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana domin ya ci gaba da tallafawa al'ummar Kano ta tsakiya. Allah ya maimaita mana, amin.